Assalamu alaikum, sunana Hadiza Ɗanlami daga Saddauna TV. Idan wannan karan shi ne karanku na farko ku danna mana like da subscribe. Muna tare a cikin shirinmu na Tsarabar Fim tare da babban baƙuwarmu Maryam Muhammad Sani. Sanda zuwa Malama Maryam. Sannu Malama Hadiza. Za mu tattauna akan fim ɗin Kaddara ta wanda Falal ya ɗaurayi ya yi directing fim ɗin. So sannu Malama Maryam, kin ga fim ɗin Kaddara ta? Na kalli fim ɗin Kaddara ta. So daga jin sunan fim ɗin Kaddara ta ba kisan akwai abin alajabi a cikin shirin fim ɗin. Sosai akwai kaddarori ka. Sosai. To Malama Maryam, me zaki iya ce mana takaitaccen labari a cikin fim ɗin Kaddara ta? To takaitaccen labari dai yanayin yadda take aure daga ta auri miji mai zargi, miji mara sallah, miji wanda uwar miji ita kuma ta dame ta sai kuma uwar miji shi ma kin ga babban matsala ne. Sai kuma miji mai son abun duniya. Dan ina ganin shi kama gaba ɗaya a cikin mazajen da ta aure ya fi kowa rashin hankali. Shi miji bai san abun duniya. Tunda dai ya cin kuɗin maraya. Kin ga shi ne asalin mara hankali. Sosai. To Malama Maryam, menene amfanin fim ɗin Kaddara ta? Gaskiya amfanin fim din ana kaman jawo hankalin mutane ne a yanayin yadda a society abubuwan yana faruwa na yau da kullum. kullum. Mata ne watan koda a ce bata idan ta aure bata haɗu da gaba ɗaya mijin ta ci a wannan mai wannan halin ba. Za ta samu ɗaya. Haka ne kuma za ta ga wata mata samu irin wannan halin to. Ina ganin kaman abubuwan da yake faruwa yanzu kenan da yawa a society mu. Ko da a ce bai faru da mutum ɗaya ba gaba ɗaya wa'annan mazajen amma ya faru da wata ko da mutum ɗaya. Haka ne da ki ga wasu ta auri miji mai zargi kuma amma za ta iya haƙuri ta zauna da shi. To amma aure da zargi ma fa bayi da kyau. Gaskiya bayi da kyau. Kin ga shi zargin shi ma ya wuce na tunani. Sai zargin ma kamar har yayanta yake zargi. Yana zargin ta ne Sosai. To kin ga irin wannan gaskiya wannan auren bayi da amfani saboda ka zauna ne kaman ka zauna kuma kaman bawa ne a cikin wannan irin auren. To sai kuma miji mara sallah kin ga shi kuma babban tashin hankali kenan. A babban tashin hankali. Duk wanda bai rike sallah ba kowane irin laifi zai iya aikatawa. Baya tafiya komai zai iya aikatawa a rayuwa. To kin ga baya sallah to kin ga baya ma tsoron Allah kenan. Kin ga zama da shi ke ma ba zai iya miki adalci ba tun da bai wa kanshi ba. Bare ba wannan aure ma raba ta. Yanda kuma ta haɗu da ɗan mai mutunci shine wanda ta auri Alhaji Bashir. To shi kuma kin ga gaskiya uwar miji kuma hakan fa na faruwa sosai. Ai a society mu kamar na arewa ma cases din da iyayen miji kamar ya dan fi yawa. Gaskiya. Kamar ya dan fi yawa. Zai daga baya ta zo ta bata hakuri to amma kuma ita ta sake nan ita uwar mijin ta san abin da take ba daidai bane. Ta ta yi nadama to kin gani kuma da ka yi biyayya ne saboda uwa ce dole ka yi haƙuri kin ga kamar yadda ta gwada bata mata rashin kunya bata kuma ba haka ake so a samu mutum haka ne tunda kin ga duk lalacewa uwa ne miji bare so ya ga kana raina mishi uwa ba bare so dole haƙuri yanda ka yi haƙuri da uwanka in kamar misalin uwanka ne mai wani haƙuri haka za ka yi haƙuri da ita ba za ka iya mata wani abu sosai haka za ka yi haƙuri da ita sosai to kin ga ta yi haƙuri kuma ta ci riba sosai ƙarshe gashi nan yanda ciyan uwansa ba su so ta ci wannan dukiyar kuma sai gashi Allah ya rubuta nata ne sosai Allah ya rubuta nata ne sai kuma ta zo ta haɗu da miji shi ne ɗan iska wanda ya fi kowa iskanci. Ji su da faɗa wai makon mai kwashewa ya zo sun an kwashe. An kwashe fakan ya ɗauki kuɗin marayu ya musu ɗiban karamin hakuciya. Kin ga shi abu kowa rashin hankali ma. Sosai. So Malama Maryam ki ba mu takaitaccen labarin Kaddara ta so a gurinki ko kuma in ce dan miki tambayoyi kamar haka. Shin kina ganin fim ɗin yayi kyau ko kuma wani sako ne fim ɗin Kaddara ta take isar mana ga wani darasi ne wanda zamu ce zamu ɗauka a cikin shirin fim ɗin? Gaskiya yayi kyau kuma ya bada sako sosai dan kyau kan yayi kyau kuma ya bada sako sosai sakonnin da ya bayar wannan fim din shine dan iya ce miki kaman irin in baka sallah an gwada cewa ka dawo sallah shine zaka iya zama da matanka in ma kana son matanka zaka zama mutumin kirki haka ne zaka zama mutumin kirki kai sallah haka in kana zargin matanka ma ka daina bai da kyau a musulunci zargi haka ne haramun ne ma to ka daina amma kana zargin matanka haka iyayen miji ma ana takurawa matan miji daga baya saboda kowa da ne kin gani da na kowa ne kuma baka san wanda zaka amfana ba sosai to in kana kaman takurawa wa matan in kina kaman takurawa matan danki shi ma ki hakuri ki daina sai kuma masu cin dukiyar marayu wanda su haɗin kusa suke ciwo kansu aya ne guda a Qur'ani sosai to suna ciwo kansu uta ne to kin gani ya san me ya ciwo kansu uta ne kuma shi a duniya ma zai ga babu kyau kuma Allah ba zai taɓa ganin daidai ba to kin gani kawai kowa ya haƙuri sakon da fim ne yake so bayarwa kenan ya taɓa ta kota ina da ina yana nuna sakonni ta kota ina ya taɓo kenan ana ci gaba da fim din ana ci gaba da fim din ne tunda har yanzu ana kan shooting din fim din so kina ganin jaraba wanda ya faru da Maimuna ko na ce Nafisat a cikin fim din Kaddara ta yana faruwa a cikin society namu yana saboda yanayin yanda ta fuskanci abubuwa da yawa
yana faruwa sosai don ko in kika shiga shafin wanda ya shirya fim din Abdul Ahmad kenan za ki ga yawanci mata suna ce miki wannan abubuwan ya faru da su wani ya faru da shi ne wani zai faru da akwai wanda naga ta yi comment ce wallahi sai da kakan su ta yi aure 10 a duniya kuma baban su kawai ta taba haifa amma sai da ta yi aure 10 daga wannan gidan duk da bara a ce kamar yadda Maimuna ita ba ta da laifi a ce ita ma kamar misali ita wannan kakan su ko yaushe mijin ne mai laifi ba to kin ga da iya samu dole ke ma a wani gurin kina da laifi kina da kurakurai sosai dan adam ai ajizi ba a rasa shi da kurakurai sosai to kin gani ita ma ta ce da mai da kakan su ta yi aure 10 a rayuwa kafin ta rasu daga nan zuwa nan kuma da iya cewa kamar abin nan Allah ya riga shi yasa ka ce kaddara Allah ya riga rubuta maka zaka yi aure a rayuwa to dole sai kai ko da laifinka ko ba laifinka shi aure rai ne da shi dole sai kai wa'annan aure to shine kawai ake cewa kaddara ce amma a ganin ki sai ina ga kaman ko ana ki fahimta amma kina ganin abin zai taruwa mu duka mutum daya ko kuma dan shirin fim ne ko kuma kina ga cewa zai iya faruwa a zahiri dan wata zaki ga za ta samu miji mara sallah ne wani zaki ga ta samu miji mara yawa to amma kuma kina ga zai iya faruwa da duka mutum daya ko kuma saboda shirin fim ne ko kina ganin zai iya faruwa a society da muke rayuwa kamar yadda nace miki tun farko zai faru amma kuma ba lalle a ce da mutum duka ba yawa ba lalle a ce ai ana gwada fim din ne abin da yake faruwa ne a zahiri sai ake gwada akan mutum kin ga ba zai a ce an dauko wannan ana gwada akan su sosai to sai ake gwada akan mutum ɗaya saboda abin na faruwa amma a zahiri ba lalle a ce ya faru gaba ɗaya akan mutum ɗaya ba to kin gani zai faru da wannan matan kamar ta dauki side ɗinta shi mijinta mara sallah ne wannan wani side ɗinta mijinta mai neman mata ne wani kuma wani mashayi ne wani kaza kowa sai ta yi haƙuri da yadda take samun rayuwar da ta tsinci rayuwar kanta gaskiya haka ne kin gani ana samu da a society amma kuma ba lalle a ce kamar mutum ɗaya gaba ɗaya wa'ina abubuwan ya faru da shi ba zai yi wahala a samu haka to mutane suna cewa Maimuna ta ba su tausayi a cikin fim ɗin kaddara ta saboda yanayin abubuwan da ta shiga na rayuwa to amma kina ga ke yaya kike ganin a cikin fuskantar yadda kika kalli fim din ta baki tausayi saboda abubuwan da yake faruwa da ita hakan zai iya faruwa da wata na kusanciyarki wanda ita ma zai baki tausayi ko kuma yaya gaskiya ran tausayi akwai tausayi sosai saboda abun akwai taɓare a ce gaba ɗaya mutum yana ita tana an gwada tana da son zaman aure tana da so kuma kin ga mutum yana son zaman aure shi haka ne tana da biyayya wa tana mishi biyayya sosai to kin ga tana da son ta zauna a gidan auren to amma kaddaranta sai yake fitar da ita a gidan auren dole abun da tausayi dole kowaye ko ba ma kai kanka ba dole kowaye hakan ya faru da shi ko da makin kan da ka tausaya mishi. Shi yasa a comment section kowa yana tausaya mata saboda irin kaddarorin da ta shiga a rayuwa daga wannan ta fada wannan daga wannan ta fada wannan kin gani to ke ma kin ji tausayi ta kenan malama gaskiya da tausayi amma baki kuka ba gaskiya ban yi kuka ba saboda fim din ban ga abun kuka ba kama da ka ji babu daɗi a ranka emotionally feelings din da zaki ji wanda zaki tausaya mata a matsayin ki na ƴa mace na tausaya mata sosai amma kuma ban wani irin ga kamar yadda zan zauna in yi ta kuka ba na tausaya mata sosai especially gurin da mijinta yake zargin ta nan abun akwai cin rai a ce mutum yana zargin ka kuma zargi ma mummunan zargi to ko ni lokacin da na kalli wannan episode din sai ina jin kawai kamar in tashi ne in mare shi ne in yi yaye gaskiya ni fara bata mare shi ba ina ganin sai na shiga wannan fim din naje na kwasa masa mari da bata mare shi ba saboda abun da cin rai a ce mutane suna ce marin da ta masa yayi daidai wasu kuma suna ce marin da ta masa bai mari ba saboda ta mari mijinta which is babu kyau ta mari miji amma shi abun da yake mai kyau ne abun da zaki lura kenan malama Maryam da sai ku ba shawaran ta yi hakuri da babu ya kamata ta yi hakurin da take da shi ya ce mata babu kaza a gidan shi ta yi prison duk ta yi hakuri akwai prison ba za a ce maka wani abu babu ta kwaci ya kwaci su babban waya duk a cikin prison akwai yanda ake dan gwada musu dan rayuwar duniya da yake ciki ko a TV to shi komai fa babu a gidan shi duka ta yi hakuri ba biki ba suna ba zumunci ba komai shi abun nasa ma yayi yawa ni da bata mare shi ma sai na bige shi sai na shiga fim din na bige shi ita ke maranki ya baci kenan da kika gani sosai fa sosai raina ya baci a wannan episode din to malama Maryam tunda ta mare shi yanzu ai shikenan sai hankalin ki ni marin ma bai mun bane ni marin yayi kadan ya kamata ku kwasa masa mari kaman 10 ne ma 10 yayi yawa to malama Maryam mun gode sosai duk kin bamu labarin kaddara ta takaitaccen labari kin gaya mana yanayin fahimtar ki akan fim din kin gaya mana fim din yayi kyau kin gaya mana abin da yan comment section suke tambaya yawanci akan tausayi da kaddaran da ta shiga na rayuwa so malama Maryam ina ga zamu dakata anan zamu ci gaba da shirin kuma zamu daura daga inda muka tsaya zuwa nan wani sati in Allah ya yarda to Allah ya kai to duka nan anan muka kawo karshen shirin mu na Tsarabar Fim zamu haɗu a zuwa wani sati mun gode Tsarabar TV